Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masoya maza da mata. Kamar da yadda kuka sani, suna na Alan C. Yau ma na zo muku ne da wani application wanda zai baku dama ku kanku liking a Facebook yayin da ranku yake so. Wannan application yana da matukar amfani gare ku, sannan yana da matukar sauki wurin amfani da shi. Kai tsaye muna roƙon ku bayan da ku zama subscribe ba da ku je ku danna wani alamar subscribe da ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Za mu je mu nuna muku inda za ku je ku ɗauko wannan application ɗin kamar yadda kuke gani. Za mu tunan da kuke gani wannan inda za ku shiga ku ɗauko application ɗin, za ku taɓa shi kamar haka. Bayan kun taɓa shi, a nan zai nuna muku ku rubuta sunan application ɗin a pencil kamar yadda kuke gani. Bayan ka rubuta kamar haka, za ka danna alamar searching, application ɗin zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, abu na biyu da za ka yi nan gashi an nuna maka downloading, sai ka taɓa alamar downloading. Bayan ka taɓa alamar downloading zai kawo ka wannan gurin, zai ƙasa kai ƙasa, za mu yi ƙasa. To gashi nan ya nuna mana mai downloading ɗin shi, za mu zo mu taɓa alamar downloading again. Bayan mun taɓa nan, kun ga ya nuna mana downloading, za mu zo mu ma again. Kamar yadda kuke gani gashi nan application ɗin ya sauka. Za mu zo mu installing ɗin application ɗin kamar yadda kuke gani. Bayan mun installing ɗin application ɗin, kamar yadda kuke gani, za mu ɗan jira shi zai sauka a wayan mu. Bari mu je mu duba shi cikin waya, maybe ma ya riga ya sauka application ɗin. Kamar yadda kuke gani gashi ma ya riga ya sauka. Za mu zo mu taɓa shi, gashi nan ma yadda kuke gani ya riga ya sauka. Za mu zo mu taɓa application ɗin mu shiga. Bayan mun shiga, abu na farko da application ɗin zai nuna mana gashi nan kuna gani zai buɗe. Bayan ya buɗe zai ba mu dama domin mu je mu ɗauki hoton da muke so mu liking a Facebook. To akwai abin da ba ku gani ba, saboda wannan application ɗin ba yanzu ne muka fara ɗauko shi ba. Mun taɓa ɗauko application ɗin. Ku da kuke farkon ɗauko shi, farko kamin ya kawo ku nan, abin da zai nuna muku za ku sa sunan ku da kuke amfani da shi a Facebook da password. Shi kaɗai ne abin da zai nuna muku. Bayan ya nuna muku, za ku shiga ku cika. Bayan kun cika zai kawo ku nan kai tsaye. To bayan ya kawo ku nan kai tsaye, za ku je ku ɗauki hoton da kuke so ku yi liking. Kamar yadda muke gani, kamar yadda kuke gani, zan zo in zaɓi hoton da nake so in yi liking. Kuna gani? Zan zo in zaɓi hoton da nake so in yi liking. To misali yanzu zan zo ɗauki wannan hoton nawa. Kuna gani liking ɗin shi 40 ɗan something ne dai, amma yanzu za ku ga abin da ya ƙaru. Bayan kun ɗauko application, bayan kun ɗauko hoton kamar yadda kuke gani, za ku zo wannan gurin nan, za ku taɓa gashi nan. Bayan mun taɓa gashi nan alaman, kun ga gashi nan alaman cewa yayi. To za mu zo mu yi minimizing, za mu je Facebook ɗinmu, asalin Facebook ɗinmu. Za mu je mu duba mu ga abin da ya shigo kamar yadda kuke gani. Za mu je Facebook ɗinmu kamar yadda kuke gani, za mu shiga domin mu ga liking inda ya ƙaru. To
To kamar yadda muke gani gashi nan dai lakin har ya shigo, gashi nan ga lakin nan yadda kuke gani, wannan lakin ne, wannan ma lakin ne, wannan shi ne. To yanzu za mu shiga mu ga lakin inda ya ƙaru a wannan hoton. To kun gani kamar yadda kuke gani ga lakin ɗina nan ya kai 50 da something, ɗazu ko lakin ɗin ɗan 40 something ne. To da haka dai za mu yi mu samu lakin a Instagram a Facebook cikin sauƙi. Muna godiya da kuka ba mu lokacin ku kalli wannan bidiyo namu daga farko har ƙarshe. Na gode daga ni naku Alens, huta lafiya.